Barkanku da zuwa tashar A.M.D. Afalkallahu ya buƙaci ganin jarumi a Gwanja cikin gaggawa akan waƙarsa da ya saki ta Chance. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadangadan da kuma jin me yake faruwa, menene buƙatuwar ganin nashi lalle. Suka fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Tun bayan da Gwanja ya saki wata waka mai taken war a kwanakin baya idan ba ku manta ba, tun lokacin aka so a yi challenge din shi dai kuma ba a samu damar yin challenge din shi ba, duba da yanayin yadda aka ga mata suna hawa waka suna rairayi irin yadda suka ga dama. To sai kuma a wannan karan da ya sake zuwa da wani sabon salon na waka mai taken cas a sosa. Wannan lamari ya yi matuƙar girgiza mutane duba da yanayin yadda Gwanja idan ya yi kamar yana da haɗin baki da mutane, sai ga an hau ana ta yin mamin ɗin waƙoƙin nasa. To wannan abu ne ya ba wa mutane mamaki a dangane da yanayin yadda ake hawa waƙoƙin nasa, kamar jiran kaɗan ake yi. To duba da yanayin wannan lamari ne mutane suka ga ya dace su fito su yi ƙorafi, waɗansu kaɗan daga ciki kenan. Duba da yanayin wannan al'amarin ne har wani babban lauya ya fito yake kirarin cewa idan dai har ba a dakatar da Gwanja a dangane da irin waɗannan waƙoƙi da yake saki ba, suna sha bamban da al'adar mu ta Hausawa da kuma tarbiyyar mu da yake batawa ta yaran mu mata, yayin da kowa yake hawa yana irin rawar da ya ga dama, suna irin rawa ta sosa jikuna kuma suna yin rawa ta fitsara ne, kowace tana murguɗa abin da Allah ya bata kamar yadda Gwanja ya umarta. Babu shakka idan dai har ba a dakatar da wannan al'amari ba, to lallai fa shi zai shigar da ƙara koti akan waɗanda suka ki dakatar da wannan abin. To duba da yanayin wannan farci nasa ne shine shi kuma Afalkallahu ya hoɓɓasa wajen ganin ya gayyaci Gwanja. Bayan wannan ikirari da lauya yi kuma shine Afalkallahu, kamar yadda na gaya muku a baya, yadda ya saurari wannan ikirari da kuma wannan kira da wannan lauya yi na ganin cewa an gurfanar da Gwanja domin ya tabbatar da cewa bai yi daidai ba kuma ya gane kuskurensa domin ya kiyaye gaba. Babu shakka mutane da dama suna goyon bayan wannan lauya, sai dai wasu mutanen kuma ba sa goyon bayan wannan lauya, duba da cewa waɗanda suke goyon bayan wannan lauya har da wani ɗan uwan babban lauya, yayin da ya fito yake cewa babu shakka wannan lauya kayi abin wanda ya dace kuma kayi nazari kuma kayi tunani mai kyau, duba da cewa duk wani wanda zai taso ya ci gaba da irin wannan ɗin ya san ga matakin da za a ɗauka a kansa, babu shakka ba zai aikata ba. To wannan al'amari ne wanda kuma shi kan shi wannan babban lauyan ya faɗa, to sai dai kuma daga wani ɓangaren ba haka abin yake ba. Ba fa a nan gizo yake sakar ba, daga bangaren masoyan Gwanja din ne na bangaren TikTok, yayin da kowa da jaruman fim da kuma sauran waɗanda ma fim harka fim bata dame su ba, kowa ya fito yana faɗan albarkacin bakinsa a dangane da wannan lamari da ake nema a cewa da Gwanja bai daidai ba, ko in ce ma aka ce da Gwanja bai daidai ba, yayin da suka fito kwansu ta kurkwata su kowa yana faɗan albarkacin bakin nasa, suna cewa babu shakka wannan zalunci ne da kuma abubuwa irin wanda idan mutum ya yi niyyar tasowa ko kuma yana tasowa yake daɗa ɗaukaka za a ga ana yin mutane. To babu shakka ku sani da cewa duk wannan abu da kuke yi fa hasada ga mai rabo taki ce. To dama abu wuta ta je TikTok ai sai abin da hali yayi, kamar gobara ce a masaka, kaga kuwa sai inda ta karfin ta ya kare, babu wani abu mai tare ta idan ba Allah ba. To don haka shine wannan magana da ta je yanzu haka dandalin na TikTok ake ta yaɗi da ita, ana yama ɗiɗi, duba da cewa dama baki ne ya samu abin magana, wato 'yan TikTok. Lallai 'yan TikTok yanzu sun ɗauka kowa yana mamin ɗin wannan waka, kuma kowa yana irin rawar da ya ga dama, kuma kowa yana faɗan albarkacin bakinsa a dangane da mawaƙin Gwanja. Wannan yana cewa Allah ya ƙara basira Gwanja domin ka wuce haka ka ƙare wata waƙar wacce ta ci uwar wannan ma, in ma ta fitsara ce ka yi, tunda yanzu ba kai fitsara ba an ce ka yi. Wannan lamari ne waɗanda waɗansu suke faɗa suke cewa babu shakka idan dai har Gwanjan nan aka tare shi, to babu shakka mu ma fa babu shakka za mu fito mai bore a dangane da wannan lamari, duba da cewa Gwanja mutum ne wanda ya zage damtse wajen ganin cewa ya bamu nishaɗi. Akan me za ku tare mana hanyar nishaɗin mutum da mu dama an haife mu ne don mai nishaɗi, ko kuma da ba ku da nishaɗi to ku je ku ta yin abin da za ku yi, amma mu dai dole sai mun huta. Rayuwar duniya a huta, lahira a huta, insha Allahu. Nasara.
yanzu dai kuma wani ma daga dandalin na TikTok ya fito yana kalubalantar waɗanda suke kalubalantar Ado Gwanja a dangane da cewa ya ma shi saurari wakar bai ji wani aibu ba, kuma haka zalika akwai nasiha ma a cikin wakar gami da faɗakarwa. To akan menene za a fito ana tuhumar wannan babban jarumi, wato babban jarumin mawaƙi Ado Gwanja? Gaskiya wakar ta cas ta yi, mu ma kuma dole mu ce cas casai. Idan ka ce kulle mun ce cas, wannan ma Hausa ce, kuma don haka ba za a hana mu cewa cas ba, dole ne mu fito mu ce a sosa. Idan bayana yana kaikayi wani dan abu ya shiga mun, dole ne in ce matata ta sosa mun ko kuma wata wacce muke tare da ita. No, wannan taimako ne, babu wani hali da ya duna a hana wanda zai taimakawa idan kana jin kaikayi a sosa ma. Mai taimako ana so a ƙara taimaka mai, don haka Ado Gwanja ya fito da hanyar da zai sa a sosa mai idan bayan na ciwo. Don haka ya sa kuma sai sosawa ake, wannan ba laifi ba ne. To wannan kenan, irin wannan kalubalen kenan da yake tasowa bangaren Ado Gwanja din kuma da masoyansa, haka zalika da shi Afalkallahu yanzu da yake neman sa, wanda bamu san menene baya za ta haifar ba. Allah ya sa mu ji alkhairi. Muna jin ra'ayoyinku ta comment da like.